kun ci bakar wahala. Har na ga cin yunwa da zan bari. Shayar wannan sasa wata kuma ta yi gaskiya kai wai mahaukacin nan mu ya fasa mu ya fasa ɗazu ka san me a'a na tuna wani abu alhajin nan ai ya ce yana neman mahaukaci bara in kira shi to kira shi yanzu nan mu dai wannan ka irin wanda nake ji ka tana ringin hello alhaji wallahi mahaukaci nan da kai magana kana so mun same shi akwai shi a garin mu okay yanzu zaka taho yawwa alhaji miliyan 8 zaka ba mu kai what he ka zo alhaji he ka zo yawwa alhamdulillah masha yawwa alhaji wannan ne mahaukacin wallahi shine dama fa na fi son gajeru ku sare min kansa what